Kafin haɗuwata da ke ban san menene farin ciki ba, amma kuma bayan haɗuwata da ke har littafi zan iya rubutawa game da ma'anar farin ciki. Kafin haɗuwata da ke ban taɓa sanin yadda ake murmushi ba, sai dai kuma bayan haɗuwata da ke na lura da wani abu guda a tattare da ni. Shi ne matuƙar dai zan kalli fuskarki ko kuma na kalli hotonki, to kuwa ba na sanin sanda murmushi yake zuwa fuskata. Sa'adiyya ke kyakkyawa ce, ke wacce ba kya da abokiyar gasa ce, kuma ke wacce ta mamaye duka rayuwata ce. Halima ko wanda baya son ke ji wannan suna naki, to kuwa daga ranar zai saka wa kansa yunifom ɗin sanki. Domin a halitta da suna da dukkan wata baiwa da Ubangiji ya yi miki, ba kya da tawaya ko ɗaya a cikinta. Halima ina son ki, ina ƙaunar ki, ina burin kasancewa tare da ki Halima har ƙarshen rayuwata. Sa'adiyya ki fahimci soyayyata a gare ki. Ni mai son ki ne na har abada. I love you. Na gode sosai da kika saurara. Sai an jima.